musu sai ku ƙara gaya musu, ku gaya musu, ku ƙara gaya musu. Idan sun ja haushi ku daina biye musu, ku jirayi tayin da ya zo ba musu. Wai ma dubu kai komai ka tsare musu, ko dan abin da ake maka ba ai musu. Tijjani Gandu na ce ku gaya musu, yan kwankwasi a mazajen duniya, sanadinta ne har na taka Saudiya, kafin na je har na sauka Ethiopia, da na sauka Jidda na samu tarairaya, gun Salisu Madina ne dan jam'iyya, Hajiya Saloma alƙaro lafiya, ga gaisuwa kwankwasi a Saudiya, ga masu kishin da babu hayaniya, ga masu tsarin aƙida babiya, mai beku yan kwankwasi a Saudiya, ga madugu nan ku je ku gaya musu, ga wanda in ya faɗa ba a musu, su dubu shi kaɗai ya cin musu, ya tokare da hanci ya shige musu, sannan idanunsu ya zo ne musu, kuma abin da ake yi masa ba a yi musu. Ka zauna galau Allah karo lafiya, na ce kwankwasi ya mazajen duniya, tafiyar amana ana gwada tarbiya, mun ci naman har da kashin miya, mun goda Allah ya dada mana lafiya. Sun kasa kada ka kai zaki kake, idan sun yi tsafin su kai sallah kake, ka bar su kwance kai lissafi kake, daga ka fito ma dubu kallo ake, mata maza na gani murna suke, su ko idan sun taho ihu ake. Ku gaya musu, ku kara gaya musu, Tijjani Gandu na ce ku gaya musu, mai ja da kai ya tabo mutuwa ta sa, dodon mazawa yake tanka masa, duka kulle-kullen su kwankwasa ya fasa, ke ya ta duka yan hamayya ya tusa, sun taru wai gangami suka yo masa, dukkansu mun gani sai da ya kai ƙasa. Kai kwankwaso sannan namijin duniya, na ce ma dubu Allah ƙaro lafiya, ka wuce mu je dan halaka da gwagwarmaya.